singa ara wana wani mu wakil ti imano a porti wala tabu wani kade dino su tira sai kan masha da azali ne da kin zama kada wani kici duk ido ya mai horko ba na duka tsakanin mati sun buga na wani mai da gongoro demi final su tira nawa da kuma zakiru zakari na tawa mai da watsuwa ko kowace mai matukar sha'awa kasancewa ta yan kokowa guda biyu dukkan su matasa mafiyan karhi kuma mati su da kai kumanta ya yi final a 2022 a difa da shi da kadri abdu isaka yana dinka alhaji hamad dibite na suna fana sai usan zaku wallahi ima da mutane da yazo arabe huda mai na garmi to première demi-finale Zakiru PDG Société Staff SG Reshen Hassan Nijar Alhaji Nasar Ibrahim ya ce ya ba Zakiru Zakari jika 500 na sefa natawa kun yi baro da kada jika 250 garin ku na farko malam barka ko da jika 100 sokoro jika 100 Metro Marimaran Dauda jika 100 mai dalailu jika 50 tsaba kudi miliyan 1 da jika 100 daidai kenan sannan ya kara da cewa idan Zakiru Zakari ya kada ya ci takobi idan Zakiru ya ci takobi yana da mota sanarwa ce ta PDG Staff Niger Alhaji Nasar Ibrahim da kowa ya sani a cikin kasar nan da sunan kungiyar fara hula ta M62 to motar da kawai a birnin Doso Zakiru Zakari ngana gwada zu bogo mati sule kuka maradar kuka na rafa da su ko amma da su saka hili Zakiru kaji sanarwa mai kwari Monsieur Mark Dr. King Aren muna neman shi da gaugawa nan da fita kiri wala sanarwa mai kwari wala barka ina da ta kuma wannan moto wallahi Allah ka kawo ta kohini amma da kamar ramisa amma ka san wallahi kan koko yadda yake mati sulai ko ka shi wannan mu ga yadda mu dai wallahi koko a gidan wata so kallo koko a gida koko a gidan wata haka ne kamar da ka sani ana yadda da musau da kafa wannan kokowa musamman kasashen waje yan Nijar ke zaune kasashen waje irin su Alhaji Mahmudu Kurkutullu shugaban group wazan masoya yan kokowa jihar Tawa da ke kasar Cote d'Ivoire dubin gaisuwa da fata da hiri zuwa gare Karaji Ajudan Chef Maryam Ahmadu Ade Bushi Kankara Dungas dubin gaisuwa da fata da hiri daya daga cikin mambobin tawagar jihar da magaram kenan biyar na kokowa cikin karon ku na farko na minti 10 arante minti 10 burge wani to minti 10 da kirga mara aran fai fulan na minti 10
yawa zakiru ke kakaitawa yana kakaitawa to zakiru wallahi yana feri wallahi a kwarai kau yanzu dai kowa ya dandana kowa an dandani juna yanzu sai sauna sai dubara sai lissahi mana dintawa a jara baya entrepreneur kowa ya taka ya taku koko in ma ya taka kawai ashe muna amsa domin gaisuwa da fata alheri zuwa gare shi mun gode le commissaire Adi Vitoro, mon petit frère de valeur, du journaliste à la police ou du journalisme à la police. Domin gaisuwa da fata alheri ya samu iso wannan tawa domin bin wannan kokowa demi final da final a yau din nan. Asali ma a kokarin da ake yi na amsa kiran shugaban kasa na cewa 'yan Nijar su dogara da kansu a yi kokari da yin amfanin abubuwan da aka kera ko aka gina a nan gida Nijar. Daya daga cikin 'yan uwansa ta kera wani sucre cefal arôme le champion mayonnaise le champion made in Niger. Idan kuna bukata ku tambaya birnin Yamai. Bakwai na kokowa cikin karon ku na farko na minti 10 minti hizan da kyar gamara aran kwai fulan zamai ya kwarai kau kasan kara ana yi mutane ana shan hankalin su maido da hankali ga amfani da kayayyakin da muke yi a nan gida Nijar. Kaga yanzu Burkina in ka ga mutum da wannan 'yan kayan nasu da ka gani ka san dan Burkina ne ba sai ka tambaya ba. Kwarai kau sarki mai doso ina nan yago mai doso mai mutanen doso babban kasidanci dai ce tunda duk kasar da kaga ta ci gaba sai da ta tsaya ta bunƙasa. Zakiru Zakari na Tawa ya kada Mati Sule na Maradi a 7 minutes 55 secondes. Réalisateur Asai Kumedo Mura Sida Cisco Asai Kumedo ara wada za a bada wannan free wani mawakin ci imano a furdi wada wani kade dinosu tina da sai kan masa da azali ne da zai kada wani kicin duk ido nyame mai jinda nyame dilawin kanta masa ando azali gwata jin sabari kada wani kicin dindo azali mai jinda nyame azali agence badal akwai mai gwari da su mai kuraku kara kuraku ci dora yani wani kaso fama ce ka su kare ba wadana saurara bakara yiwon fuma kan ganda école primaire nouveau marché kan ganda dole to di kidara wani ku saurara a wani jirbura kan gati a lashe hamma omo ara mace waya ga ci daru waya ga ci ditu wa ci ditu saru saka dalo te bera ara mace waya ga ci ditu waya ci difo